gaban ka kada in yi ɓoro in faɗi komai ban san Allah. La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, huwa Allah, la ilaha illallah. Mai kwarjini ma'aikin Allah, mu kai da mai da ganin Allah, ban zan mu kai ka ɗan tuɗi daji da ya jura aikin wahala. La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, huwa Allah, la ilaha illallah. Kai ne ka kau da dukkan shari dan kai ka fi kowa alkhairi, ban so ka ji dari daga hadari in dinga alwala in yi sallah. La ilaha Allah, la ilaha Allah, la ilaha Allah, huwa Allah, la ilaha illallah. Mai kwarjini uban Ibrahim, mai martaba uban alƙasim, na kai da kai da shi ma ya zo wannan maulidi mai albarka muna yi masa barka da zuwa. Allah ya saka da alheri. Nan kuma Allah ka abu in yana kusa baya nan Malam Suleiman shi ne akan Suleiman Darwansa. Malam Suleiman Darwansa. Malam Suleiman Darwansa, bismillah. صلى الله عليه الفاتح الكاتب وعلى هادي كاكد يوم داري ya sarki da ya halitta Allah ta'ala rugona da ɗan basira ya yanka sana dan yawan ubansa daukai sai da bariya ya Allah da to salati a gurin fiyayye har alaika sa sahabbai har ma waliyai sun yi roƙo da su da ƙaunar sayyid bariya duk begen da zanyo ba zan bar auliya ba shagte jani jilani barhama gausu baba da shag salisu da ruwan san sayyid bariya ya sadaukin sadaukai biyayye ka bi kowa wajen karfi shaja
maciji yabansa zan ba lalaci a sai na ga nabiyu ya san da ni ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni ya musu da baya muje gaba san ka da yaban ka na sa gaba dogo na je ya muje gaba saya layin sahun gaba a cikin masoyanka na zamani ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni na gaida ka ne farce jani shehu Ibrahim in yasi da kalifan tijani shehu Ibrahim in yasi ya Allah ni na roƙe ka ira da amincin nan naka da dawa Muhammadu manzanka almasu da ba zaɓaɓɓanka shugaba na dukkan bayanka alai da sahabban mai maka da shaka Ibrahim in yasi na gaida kalifan tijani shehu Ibrahim in yasi Habibi na sayyidul bashari shugaba gare ni abin fahari wanda ya haɗe dukkan haƙuri shi wa'yan suke yi wa shari shi ko sai ya yi musu alkhairi mai ƙaunar ka baya yin shari mai koyi ya ayyuhan nasi na gaida kalifan tijani shehu Ibrahim in yasi ya ce mai zikiran Allah na Aisha dan Abdullah mai kira ga addinin Allah mai talla a so manzan Allah dole in yabo kun san dole in yabo kun in yasi na gaida kalifan tijani shehu Ibrahim in yasi ina ji an faɗi sunanka sai in tuna tarin hidimarka da yaɗa ƙauna ga mai maka kuma in tuna wata addu'a taka wacce kai wa masoyanka gashi Allah ya yi mana albarka mun zama taurari bin nasi kai da kalifa Allah saka da alhamdulillah yanzu za mu gabatar da lamshak abdullahi waisu a farkalla suna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من دار العظيم من يشوف بني من يما لمي جاغوروري masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka baro gidaje aka zo nan dan a nuna munna da farin ciki da bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah wajibi akan mu ringa gode wa Allah kan irin gamdakatar da Allah yake mana muke haduwa akan wannan munasaba mai girma domin wannan matsayi ne da yake ba dan adam wani mukami wanda ba wani abu a rayuwa da zai baka in ba shi ba matsayin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gadarwa me shi zama wasu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah shine ya faɗa cewa man ahabbani kana ma'i fil jannati yawan sallarka ba za ka kai ka wannan ba yawan azumi ba zai kai ka wannan ba amma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai kai ka wannan matsayi a ce kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi lalle mu san girman abin da aka ba mu kuma babban abin da yake kan mu yan uwa masu girma dan Allah dan annabi mu san muhimmancin irin wannan matsayin mu ringa ladabi mu ringa rage surutu a irin wannan matsayin domin matsayi ne da aka halarta dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ake ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah kuwa yadda malamai suke faɗa alfarmarsa tana nan a koyaushe akan dukkan musulmi Allah
Allah subhanahu wata'ala da yace ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi ba magana bace ta san da manzon Allah yake a bayyana a wannan duniya, magana ce ta cewa duk inda aka faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi akan musulmi ya risina ya san wa ake ambata, ya girmama shi a tsaya a ga an ba da ladabi wanda ya dace. Lamarin manzo sallallahu alaihi wasallam lamari ne wanda ya wuce duk tunanin mai tunani, saboda yau in cewa kai za ka faɗi manzon Allah to ai dukkan ai halitta ma Allah subhanahu wata'ala yake faɗarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haskensa ya zauna ya bauta wa Allah tun ma ba kowa, yadda wani mushehu na radiyallahu ta'ala yake faɗa laqad abadal maula wa ma samma abidu siwa. Manzon Allah ya zauna ya bauta wa ubangiji tun ba a halicci kowa ba, sai shi ya zauna ya bauta wa Allah shi yasa ba wanda ya fi cancanta a kira shi Abdullahi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana cikin sunansa Qur'ani wa innahu lamma qama Abdullahi yaqul, saboda ya tsaya yayi bauta a matsayin da ba wanda ya bauta sai shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa shine wanda aka ba matsayi biyu wanda ba wanda ya samu kamar su, shine wanda Allah ya ce masa domin ka ne halitta, duk wata halitta da za ka gani to an yi ta ne don manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne wanda wakacin da aka rikice gaba ɗaya aka rasa mafita a gaban duk wani wanda ake cewa wannan babban a gaban annabi Adam alaihi salam, a gaban annabi Nuhu alaihi salam, a gaban annabi Ibrahim alaihi salam, a gaban annabi Musa alaihi salam, a gaban annabi Isa alaihi salam, a gaban dukkan annabawa da manzanni. Ba wanda zai iya tunkarar wannan matsayin ya samo wa bayan Allah, ya samo wa halitta mafita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan matsayin guda biyu da Allah ya bayar ga manzo to ko su kadai dan adam ya tunani zai san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake faɗa da huddata laulaka saltu da washfa an tushaffa wa amri zaka akbaru mawdi. manzo Allah shi ne aka bashi matsayi biyu, laula da ma halaktul aflak, in ba dan ka ba da ban yi halitta ba. Shi ne kuma aka yi faɗa masa kai tambaya ka nema duk abin da ka tambaya za a baka, kai ceto za a karbi cetonka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa alhamdulillah irin wannan himma duk da ake fatan abu ɗaya ne, a samu a shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka yi babban buri a samu karɓa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma masana suke faɗa manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayin wanda ko kai waye ni'imar duk da za ta zo gare ka ta hannunsa ne. To ai duk abin da zaka duk abin da zaka baka biya shi haƙƙinsa ba. Idan dukkan darare za mu ringa raya su da sunan maulidi to ba mu biya haƙoƙin manzon Allah ba. Idan kullum idan a ce za a ba mu harsuna ninkin wanda muke da su, muna da harshe ɗaya amma a ce za a ninka wa ɗan adam harshe ya ta yaban manzon Allah ya ta salati ga manzon Allah, to bai biya komai ba daga haƙoƙin manzon Allah. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wata ni'ima da ka ga kana cikin ta kana samu to ta hannunsa ta zo, ta hannunsa ta zo. Shi yasa ashe ya cancanci a tsaya a girmama shi, ya cancanci a taro don nuna farin ciki da shi. Shi yasa irin wannan tarurruka ne masu matuƙar muhimmanci a addini. Daman dai a hau kan mimbari don a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aitin zamaninsa. A zamaninsa yadda wani malami ibnul wannan yake faɗa wa qabbanal minbara libn sabitin fakana lil inshadi fihi yartaki. Shi yasa dan an gina minbari wani ya hau ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce ai wani abu ne da aka fara to mai faɗar karatunsa ne bai kai ba, amma inda ya kai ai zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a masallacinsa. Hassan ibn Sabit Allah ƙara da gare shi yake hawa kan minbari dan ya yi manzon Allah sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan sunna ce tabbatacciya a hau kan mimbari a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴan uwa masu girma ba magana na zo ba, zuwa ne nan wajen dan samun shiga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana rubuta masoya ya manzo aka rubuta ka a ciki to ai kayi babban sa. Yasa ne za a duk inda aka ce taro ne na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai duk mai tunani hankali ya kai kansa wannan taron. Dan dai ka samu ka shiga cikin masoya manzon Allah an rubuta ka to ai alhamdulillah komai yayi kyau. Ina roƙon Allah subhanahu wataala yanda muka hada a nan to Allah hada mu a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, muna abeban karba a wajensa, ya zamo ya san da mu, ya kula da mu, ya zamo duk abin da zai zo ya yi sauki, domin duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula da shi to ai komai ma zai sauki gare shi. Allah ya maimaita mana irin wannan matsayin, Allah ya maimaita mana irin wannan haduwa tamu. Allah ya sa duk abin da za a yi zamo karbabbe wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda duk abin da aka yi an yi ne domin sa. Allah ya saka da alheri. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Limanci Allah ya saka da alheri, Allah ya kara shi lafiya, Allah ya rubuta mana ire-iren ku a cikin addinin musulunci. Allah ya karfafi shehi, Allah ya ɗayan shehi albarkacin manzara sallallahu alaihi. Za mu gabatar da na'am. Kafin mu ci gaba akwai Alhaji Umar Abdulaziz, ɗaya daga cikin iyayenmu, shi ma ya zo wannan majalisi mai albarka. Akwai sarki kofa waika Alhaji Rabi Tijjani, Allah ya kara sarki lafiya, shi ma ya zo wannan waje mai tarin albarka. Yanzu sai Awwal Gawuna, Malam Awwal Gawuna in yana kusa. Akwai a cikin malamai akwai shi Malam Baba Karami, shi ma ya zo wannan majalisi ne albarka. Malam Awwal Gawuna. Akwai Malam Hafiza Abdallah, shi ma ya zo wannan majalisi mai albarka. Sanda zuwa akwai Malam Naziri India, shi ma Allah ya kawo shi wannan majalisi mai albarka. Wasu Allah da sai an jima wanda na dan manta saboda lokaci. Malam Awwal Gawuna. Malam Awwal Gawuna wai ko ya tafi ne? Na. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي ناصر لك المستقيم وعلى آله حق قدره na yi sallama ka ce min na shigo almustafa ka ya bambargo sai da wujud ka zama bango majinginar halittar Allah la ilaha illallah. Annabi sayyidi kai nake hange a zuciya kai nake bige, dole ne na haɗin dage gunya da biyanka abadan la ilaha illallah. Ina musu dafa ɗan gwarai shawa, a kyawu ka wuce kowa, mai kyan zama mai kyan tsayuwa, musu dafa ɗa abadan la annabawa dukanninsu masu dafa kai ka zarce su, mukaminka ya wuce nasu har ma da daraja a gun Allah la ilaha illallah. Dan a ilimi ka wuce Adam kuma ka fi Mika'il
da jibril sayyidi abu al-qasim mai san ka ayyana san Allah la ilaha kusanci ka fi jibrilu ka wuce annabi halilu dan a gane kowaye halilu ibrahim khalilullah la ilaha sai da ɗaukaka kafi idrisu a kunya kafi iliyasu masu ɗafa sayyidi mahasusin bil izbawan allah la ilaha hamidu a matsayi ka wuce musa mukami ka wuce isa a siffa ka fi bilkisa ka zarce yusufa abdallah la ilaha kuma a haƙuri ka wuce hudu a hikima ka fi dawudu a mulki si da mahmudu wane sulaimana abdallah la ilaha ni dai musu dafa kai nake yi wa baituka da hidimtawa so nake a ranar tsayuwa ka kira mu da hada na abdallah la ilaha ya rabbu Allah sitirta mutum a duniya rabbu kare mu marai kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad rasulullah la ilaha Allah la ilaha illallah Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha marhaba ya da marhaba da zuwa duniya la ilaha sai na Muhammad rasulullah alaihi salamullah Allah ya maimaita mana assalamu alaikum warahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبإله العظيم bayan haka ma da tsawon taron da barka tun daga jagororinmu da shugabanni da shehunai da sauran yan uwa da alhamdulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi mune wa Allah godiya Allah ya sake dawo da mu wato kamar yau muka zauna bara a wannan gurin aka yi bayani akan abubuwan shafi shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zaka da dama shi ne maulidin manzon Allah ka zo wajen maulidi a baka labarin manzon Allah zuciyarka ce daɗi shi ma mai faɗa zuciyarsa ta daɗi ma'anar maulidi kenan ba shi da wata ma'ana da zauce wannan ai farin ciki da samuwar shugaban halitta ai farin ciki da ambaton sunan manzon Allah sau da haka Allah ya saka wa magabatan mu da alkhairi a shehun Abdullahi Waisu yanzu ya tafi bai jima ba ya yi wani bayani mai gamsarwa kwarai da gaske cewa a haukan mumbari a yi bayanin manzon Allah ko a yabi manzon Allah ko kuma a yi kariya ga masu sukan manzon Allah wannan ba abu ne sabo ba a cikin addinin musulunci domin ya tabbata a cikin hadisin Bukhari ya rawaito cewa Hassan dan Sabit yana zama akan mumbari a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera baitoci ne ban manzon Allah da kariya ga Annabi wata rana zamanin Sayyidina Umar Hassan
ya fara raira baitoci domin a lokacin sai na ya gina wata raba a waje ya ce duk wanda zai wani abu wanda ba sallah ba zikiri ba ya koma wannan gurin shi ke nan a tsara sai raira baitoci a masallaci a daidai wannan lokacin sai na ya kalle shi ma'ana kamar yana masa ishara ai an ware wani guri da za a yi wani abin da ba sallah ba zikiri ba Hassan sai mai masa da amsa cewa kad kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka na kasance ina rera baitoci a wannan masallaci a lokacin wato akwai wanda shine mafi alkhairi daga fiye da kai shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to kada mu manta an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijabi shi kuma Hassan dan Sabit yayi martani to shi ko sai na san dan Sabit yayi martani a irin wannan bikin a masallacin manzon Allah ga wanda ya taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka a irin wayannan gurare ake koya mana ladubban magana tsakaninmu da Annabi Muhammad musan irin lafazin da zamu faɗa ba ka kiran sunan manzon Allah tsaba irin yadda wasu zaka ji da an tashi faɗa sunan manzon Allah sai a faɗe shi wanda fa Allah ya hana Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum kad wa ibadukum baba in za ku kira manzon Allah kar ku kira shi irin yadda za ku kira junanku amma samu wasu daga cikin sahabban manzon Allah arabiyun suka zo suka dinga kiran manzon Allah da sunansa aya Muhammadu sai Allah ya saukar da aya innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna me yasa an gaya musu wannan magana mai nauyi saboda sun ambaci sunan manzon Allah wannan suna da aka hana faɗa ya za ka faɗa sai daga ce ya ayi wato ya rasulullahi ko ya nabiyallahi shi sa alƙali iyar Allah ya saka mata alkhairi yace duk mutumin da yake so ya ladabtu a wajen bayani a sha'anin manzon Allah to ya ladabtu da ladabin alqur'ani idan muka duba alqur'ani za mu ga Allah ya kira kowane annabi da sunansa amma bai kira manzon Allah da sunansa ba duk inda Allah zai kira kowane annabi yana kiransa da ya'un nida'i ya adamu uskun anta wa zawjukal janna ya nuhu bid bi salamin minna ya ibrahim qad sadaqta ru'ya wa ma tilka bi yaminika ya musa ya isa ibn maryam a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahi min dunillah ya zakariya wa inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu yahya ya yahya khudh al-kitaba bi quwwa amma baka taba jin Allah ya ce ya muhammad qur'ani ba in kaji Allah yana magana da manzo Allah sai ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik ya ayyuhan rasulu hasbuka Allah wa man ittaba'aka min al-mu'minin ya ayyuhan haka zaka ta ji ya ayyuhan nabiyyu taqillah amma ba za ka ji a cikin alqur'ani Allah ya ce ya muhammadu kaza babu wannan alqur'ani ba to ashe wannan ya nuna maka idan zaka ambaci sunan manzon Allah ka ladabi a wajen ambatan nasa to wannan duka ana samun sa a wurin manzon Allah amma ne ku ga sauran kan bai koma kabaru a biri galib ba wanda za a dinga la'anta sa kullum